sababan da zai sababa lallai sai kai wankan janaba amma ana gane karatun da kyau guda nawa ne khamsatun guda biyar ne al-awwal na farko khurujul maniyi wannan yace fitar mani fitar mani yana sababa wanka mala malam yace wa huwa min ar-rajul fi hali sihhatihi ma'un ghalidun ayayin da dan namiji yake lafiyayye to maniyin san zai fitar da shi yana fitar da shi mai kauri ne kuma yakan fito fari kal abu yadda fari ne mai kauri kuma yana fitowa yayin da sha'awa ta yi tsanani ne an gane bitala tuzil yayin da yake jin dadi an gane kuma za a ji dadi yayin fitar sa sannan idan ya fita to ana samun kasala yayin da ya fita zai mutun zai ji kasala ta bujiro masa sannan wara'ihatuhu kara'ihati qal'il nahli warin sa yana wari kamar warin hudar dabino wanda yana kusa da warin hudar kullun kullun kulli kulli na gurasa ko kullun koko dan Allah ana ganewa wannan galabiyen dan namiji kenan wanda ba labiyeye ba to zai iya dan canzawa wato kila ya zama ba shi da kaurin ya ganci tsararo ko ya ce ba muni bane muni ne ya danganta da cimakan sa ya danganta da lafiyar sa dan Allah ana ganewa zai iya zama tsararo haka yamakon a ganshi kakkaura zai iya zama wani algashi algashi haka yamakon a ganshi mai kauri dan Allah ana ganewa ya danganta da lafiyar mutum ga ya mace kuwa ma'un ruwa ne in ya mace ne shi kuma rage gumba yana kauri ai mani in ya mace ruwan shi awara ya mace shi kuma ba shi da kauri shi kuma asfar yalo ne kaga shi kuma ba ce fari bane wani can daga ce dan namiji fari ne ita kuma nata ba shi da mai ba shi da kauri tsararo ne shine raqiqun tsararo sannan asfarun ne na fata an gane wannan ya tabbata daga bakin ummu sulaimin ne annabi ne wannan fasara ummu sulaimin tace ya annabin Allah an gane anna nabiyallahi ji ummu sulaimin tace haqiqa annabin Allah ya ce inna ma ar-rajuli haqiqa ruwan shi awar da namiji galizun mai kauri ne abyadu fariqal wa ma'ul mar'ati ruwan sha'awar ya mace raqiqun siriri ne mai tsarara ne tsararo tsararo sannan asfaru yare yare ne dan haka yana zama wajibi ne mutum ya wanka yana zama wajibi ne mutum ya wanka yayin da ya fita kuma ya fita ne a yayin da ya kwanta bacci ko ko a idan sa biyu a bacci yana bacci sai ya mafarki ko kuma a kawai ne da ya farka ya ga mani ya fita cikin sa wannan sai ya yi wanka saboda hadisin ummu sulaimin da tace annaha sa'alat nabiyallah ta tambayi annabin Allah akan kyamace da ta ga irin abin da dan namiji yake gani a bacci a yamace ce ta mafarkin ana jima'i da ita kamar da dan namiji yake mafarkin yana jima'i sai annabi ya ce idza ra'at zalika almar'a in har mace ta ga ruwan sha'awa ya fito mata fal tagtasil haka dan namijin ba haka da namijin ba in har wannan maniyin ya fito mura koda ko bai iya tuna yayin jima'i ba kawai farkawa yi kawai sai ya ga ruwan sha'awa tare da shi amma idan da zai yi jima'i da ya mace amma farke sai ya farka ya ganshi kamas ba ku komai akan sa dan bai fita ba dan Allah ana ganewa haka ita ma ya mace sharadi sai in ya fita ai baka ji an ce khuruj ba khurujul maniyi fitar maniyi an gane a bacci ne ko a wasake ne to yana sababa yana wajibta wanka dole mutum sai je wanka wannan wifaqan lil arba'ati idan na ce wifaqan lil arba'ati to ana nufin ayyuma din guda hudu sun hada akan wajibi ne wajibi ne fitar mani ga dan namiji ko ya mace a cikin bacci ko a wasake wajibi ne sai mutum ya wanka wannan ayyuma guda hudu idan na ce ayyuma guda hudu ina nufin Abu Hanifa sannan Imam Malik shi yake bin Abu Hanifa a shekaru sannan sai Imam Shafi'i sannan sai Imam Ahmad haka suke a jeran shekaru idan gidan mutum ya fara cewa Imam Malik sannan ya ce Imam Ahmad to bai san shekarun su ba dan Allah kuna gane ba a Abu Hanifa shi yake gaba da Imam Malik daga shi sai wa sai Imam Malik daga Imam Malik sai wa sai Imam Shafi'i daga Imam Shafi'i sai wa sai Imam Ahmad to ne suka ji ya ci kuɗa kawai dan Allah ana gane ba ko ya ce Imam Malik Imam Shafi'i Imam Abu Hanifa Imam Ahmad ba haka suke ba an gane Abu Hanifa shi ya fara zuwa Imam Malik ya riske shi sun zauna tare sannan daga shi sai wa sai Imam Shafi'i Imam Shafi'i ya karanta wa Imam Malik sannan sai wa sai Imam Ahmad Imam Ahmad ya karanta wa Imam Shafi'i haka suke a jere a shekarun su
dan Allah ana ganewa to in kaji man ce wifaqan lil arba'ati wadannan sun hada akan lalle fitar mani ga dan namiji ko ya mace a watsake shine ido biyu ko a bacci an gane wajibi ne mutun sai wanka kaji sababi na farko da yake sababa me yake wajibta wankan janaba wanka sai na biyu iltiqa'ul khitanaini haduwar kaciya guda biyu haduwar farjin dan namiji da farjin ya mace ina fata an gane idan farjin dan namiji ya shiga cikin farjin ya mace shi ake nufi haduwar shi ma ya sababa wanka mallam ina fata an gane shi ma wa imme an gane hadisin Abu Huraira kenan da annabi yake cewa idza jalasa baina shu'abiha al-arba'i idan mutun ya kwanta mace ya rufe ta ai ma'ana nan ana koyar da yadda ainihin wato zai yi majma'i din ba sai ka je ka kalli wurin ba ba sai ka je ka kalla wajen kai bare ba mallam shi addinin musulunci jima'i fidira ne ba sai ka koya wajen wani ba an gane wannan fasikanci ne mallam jima'i ba sai an koya ma ba ka taba ganin dabba an koya mata jima'i to da namiji ne za ka koya mata jima'i duk wannan dabi'a ce an gane to kaga musulunci ya koyar ma idan ta kwanta ta yi rigingine kenan shi kuma shiga tsakiyarta shine idza jalasa baina shu'abil arba'i an gane malaman dubbu malaman addinin musulunci suka ce shine jima'in da yafi kowane jima'i tsafta yafi kowanne kawo lafiya gare ka da lafiya gare ta wannan jima'i amma sabanin wani in kai ba a ce bai halatta ba amma zai iya yiwa yana da side effect da zai iya cutar da kai ko ya cutar da ita dan Allah kuna ganewa kowanne idan dai jima'in nan yayi ta farji ne ai annabi ya ce ya halatta dan Allah yake cewa me eh an gane nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum sai annabi ya fassara sai ce ta duk inda ka zai kiyaye matanka ai ma'ana duk inda kai jima'i da ita yanayi ake nufi salo sufa in dai ta farjin nan ka kwanta ne ta mallan ya halatta in dai ba ta dubura bane dan Allah ana ganewa ya halatta dan Allah ana ganewa shine ma'ana to ma'ana nan wajen sai ake nuna mana wanda yafi tsafta kenan shine idza jalasa baina shu'abil arba'i an gane sannan summa jahadaha ya wahalar da ita fa qad wajaba al-ghusl wanka ya wajaba a wata riwayar ta Abi Musa al-Ash'ari yace idza jalasa baina shu'abil arba'i idan ya kwanta an gane wa masal khitanu al-khitana ai idan ta yi rigingine ya shiga tsakiyarta shine ma'ana aka samu kaciyarta da kaciyarsa sun hadu ai ma'ana farjinsa da farjinsa sun hadu fa qad wajaba al-ghusl wa kaya wajaba shi ma wannan yace wifaqan lil arba'ati ai ma din cin guda hudu sun hada akan wannan sababi ne na sababa me na sababa wankan janaba anan fa ana nufin koda bai inzani ba yayin da an gane kan farjinsa ya shiga farjin ya mace matarsa to koda bai zubar da ruwan sha'awa ba sai ya daga ta wanka ya wajaba gare shi wanka ya wajaba a gare ta dole sai su yi wankan janaba dan Allah ana ganewa wannan ayyuma dinnan guda hudu gaba ɗaya sun hada akan wannan wajibi ne yana daga cikin abin da yake sababa wankan janaba na uku khuruji damil haidhi sababin da yake sababa wanka a shararar musulunci ya zama wannan wankan dole ne sai an yi wajibi ne fitar jinin haila idan mace jinin haila ya fitar mata to idan ya yanke mata kuma to wajibi ne ta wanka me yake sababa wankan fitar sa an gane to kuma ba za ta wankan ba hailo kicin da ya fita dan sai ya gushi dan idan da za ta ce za ta ibada an gane da wannan jinin to ba ta ba ibada didda za ta ba ta ba sai yayin da ya dauke to tunda ya dauke to an samu sababin da dole sai ta wanka kuma sai ta kulla niyya yayin da za ta wannan wankan in ba haka ba wankan bai ba an gane sai ta kulla niyya ta ce za ta wankan me wankan aila wanda a zuci ake yi an gane to wannan wankan shi ma sababi ne da yake sababa wanka a shara'ar musulunci wannan ma wifaqan lil arba'ati wa ikhtiyar shehi mallan yace wannan ma ayyuma guda hudun nan dukka ba da yansu sun hada akan cewa yana daga cikin sababin da yake sababa wanka na shari'a addinin musulunci sababi na hudu khuruj damin nifasi fitar jinin haihuwa shine damin nifasi idan mace ta haihu to da wahala ta haihu mallan a ce ta yi wai haihuwar mage mage ce take haihuwa a ga wai ga ta haihu kamar su ba jini da wahala mallan ya mace ta haihu
sai kaga jini sai dai jinin zai iya zuwa da yawa zai iya zuwa kadan zai iya wa fitar da yayin haihuwar daga nan ya fara daukewa shikenan kada je ta wankan ta amma dai kaida duk sanda ya mace za ta haihu sai ta fitar da jini an gane to wannan jinin da yake fita shi yake ce man dabin nifasi to ya sababa mata wanka a shana da musulunci amma ba za ta yi ba sai ya dauke ta ana ganewa yayin da ya dauke to wajibi ne ta wanka wannan sababi ne daga cikin sababin da ya wajibta mawa da ya wajibta mata wanka a shari'a shi ma wannan wifaqan lil arbaati kamar yadda malam yace shi ma ayyuma guda hudu duk sun hado akan wajibi ne ba inda suka yi sabani nabiyar ba ya ce ba da mangu da nabiyar bane sababan da suke wajibta wanka a shari'ar musulunci in babu wannan ba wani sababi kuma da yake wajibta wanka da za a ce ma wajibi ne kawai yadda ya zama sunna dan Allah kuna ganewa an ga gaida ma kai kenan ba gaida ma kar kai an gane amma wannan dole sai kai shine kalmar wajibi dan Allah kuna ganewa shine ma'anar mujibatu nabiyar islamul kafiri musulunta kafiri idan musulun idan mutum ya musulunta an gane to shi anan malam wajibi ne sai wanka anan malam yace wifaqan li malikin wa ahmada wannan yayi daidai ga imam malik da imam ahmad su biyun nan su suka ce wajibi ne amma wa khilafun li abi hanifa amma sabanin abi hanifa shi yace fa innahu qala yustahabu yace mustahabi ne wa qala shafi'i imam shafi'i ma haka yace cewa idan kafiri ya musulunta ina ganin mustahabi ne ni dai na so yi wanka saboda haka mutum biyu su ne suka ce wajibi ne to malam sai ya daura ayin sa ya rijiya da shi sai sai yace islamul kafirin ya kawo sunewa imam malik da imam ahmad sun tafi akan musulunci man kafiri idan ya musulunta wajibi ne wanka amma abu hanifa da imam shafi'i sun tafi akan sunna ne an gane balalle bane ya wanka dalilin ainihin wato su imam malik da imam ahmad shine li'anna nabiyya saboda annabi amara qais bin asim ya umarci wani sahabin sa mai suna qais dan asim an yaga tasala da yayi wanka hina aslama yayin da ya musulunta fa an qais an karbo daga qais dan asim kale yace atitun nabiyya naje wajen annabi uridul islama ina mai niyyar musulunci fa amara ni sai annabi ya umarce ni an aga tasala inje in wanka bima'in wa sidrin da ruwa da sabulu shine magariyar dan haka wankan shiga musulunci ba wai da ruwa kawai yake ba zaka iya yin sa da ruwa da sabulu kawai abin da yake ban mata yi da wanka da kake yau da gobe niyya kamar wadancan wankan ne ba na haila da wankan nifasi duk zata iya yi da wanka zata iya yi da sabulu dan hadisin yana nan hadisin ainihin asma'u binti shukulin ne ina nan a cikin muslim da tazo tace ya rasulullahi nayi sarki ya zan wanka dan ban yi wankan haila din ba ma sai annabi ce ki je ki samu ruwa da magariya ita ke tsaya a matsayin sabulu a yanzu a zamanin da ba su da wani abu mai fidda jiki irin magariya to kai yanzu kafin magariya ta fitar ma da jiki sabulu ya fitar ma mu ma da ba dan sabulun ba magariya za mu samu ka jarraba magariya din wata ran amma sai ka samu mai yawan gaske dan ba za ka fita ba aka sami ta mai yawa a duka ma ita an gane ko ka samu leda ka zuba ta da dan yawa ka shiga ban dake da ita ka samu soso dinka sai ka rinka dangolota kana dirzawa a cikin ka za ka fita face amma ba kun ba amma zaka ji jikin ka dan ni na jarraba zaka ji jikin ka yana kikiku to da haka malamai sai suka ce daidai take da sabulu ana nufin duk wani sinadari da zai fitar ma da jiki duk daya ne dan kar kai gidanci a musulunci ka ce galle magariya magariyar dai da kasan ake sha ganyen ba magariya ne ganyenta mai sadarin ba magariya ba ganyenta mala shine zaka lalubo shi a ainihin wato busheshen a dake shi sai ka rinka dangwala ma za ka fitar da kai girau ka san ana shan ta ba yanzu ana maganin sabu da ita magabata sun fada an gane wahida bin salamu bali ya kawo a cikin sarimul battari in aka samu ganyenta an gane aka samu ayatu ibdalis sihiri da ya ce sai an samu bakwai ya ce kuma da danye amma da aka ƙara wani bugun sai ya ce ya yi binkice ya gano ba lallai ya danye ba kuma da ya ce sai an dandaka ta tsakanin duwatsu guda biyu ko guda bakwai ya ce din na gano ashe ba haka ba ne kawai ka samu ganyen magariya kawai an gane a dandaka shi kawai garin in ka dandaka ya ka samu ruwa kamar plastic sai ka zuba a ciki sai ka karanta ayatu ibdalis sihiri idan ana tunanin tsafi ne a kai ma
an gane to Allah ya yarda ga karanta so uku a ruwan zaka zama magariyar sai ka kawo bakin gaya karanta Allah din nan da ran Allah zai karya ma wannan sabon da aka sai ka rinka sha kana wanka Allah da wahala kai kwana bakwai sai ga Allah ya yi ba wannan a wajen magabata ya dauko wanda kai halata za yi gaji sanadin magariya ma da an gane ko tana kare tsafi sannan kuma tana amfani wajen me wajen wanke jiki da Allah ana ganewa tana amfani wajen wanke jiki sannan tana amfani wajen wanke da kimtsa da gyara firjin mata ma an gane wannan bashi bashin na fata an gane in suna wankewa duk yana tafiyarwa mala sannan yana sabbaba tsuke shi kansa firjin kada ka za ka ga mata suna amfani da ita yana taimakawa eh an gane ko eh mata kai ta dawo yarinya in tana yawan amfani da ita shine mala duk wannan a mahallin karatu ne nake gaya maka ana gane karatun da kyau Allah ya datar da mu muna magana ne can ko da yake cewa ya umarce ni bima'in wasu dena nake so in gaya ma dai shi dai siduru tana matsayin sabulu karka ce to ai annabi cewa yi yanzu da ruwa da magariya haka ya koya wa Asma'u binti Shukulin da tace ya rasulullahi koya min yadda ake wankan haila sai ce tana da ruwanki da magariya yanzu mace za ta yi wankan haila kene ta tana da magariya haka annabi ya ce in za mu yi wankan gawa cewa i ikisluhu bima'in wasidirin ku wanke shi da ruwa da me da magariya yanzu zaka wankan gawa ya kala lahu magariya malam ba haka bane an gane a dacin magariya suke amfani da ita malamai duk sun hada kan cewa duk wani sinadari da zai fidda jikinka in dai ba abu ne na najasa ba abu ne tsaftatacce sinadari ne tsaftatacce ya halatta kai amfani da shi ya fitar ma da jiki na fata an gane shine da za ka ga suna amfani da kanwa ka gane shi ne zaka ji an ce kasidiri wal ushinani kanwa kenan wa sabuni da sabulu ya danganta da garinku da abin da kuke amfani da shi ku ka gane kaga yanzu an ajiye kanwa kenan ko an ajiye me an ajiye magariya kenan an ajiye me an ajiye sabulun salo dan an ajiye su an gane kaga da ta mai da sabulun salo kuke amfani kafin a waye kuma sabulun su zo mana ka samu sabulu mai kanshi mai kyau mai funda jiki sosai ai wankan gawa da shi shikenan haka wankan haila an gane haka wankan juma'a dan Allah ana ganewa haka wankan nan da musulunci malam abin da yake bin mu dai da wankan ka da kake dawo da gobe niyya yanzu zan niyyar wankan juma'a to nan da lada daban na musamman zai kulla niyyar wankan haila za ta kulla niyyar wankan nifasi sai ta kulla niyyar wankan shiga musulunci dan Allah kuna ganewa bi ma in wasidirin yace kai kuma na ga ma dai amfanin magariya ma baya da haka ana amfani da kafur ma sai dai kafur ba a sha dangane da me dangane da kariya sanmu ita dai ayati ibdal sirrin can da yake amfani da su an gane suna nan a cikin wannan littafin na as-sarimul batar ko kuma ka samu addu'a min kitabu was-sunna akwai su can karshen sa ya ce wayalihi al-ilaju birruqa min kitabu was-sunna littafi biye ne akwai addu'a min kitabu was-sunna a hada yake da kuma wayalihi al-ilaju birruqa min kitabu was-sunna karshe shi ma a can ya kawo ayoyi ibdal sirrin ba sa mutu hudu zuwa biyar to shi ma sai a daddaka shi ainihin wato kabur din sai a zuba shi a ruwa an gane sai a kafa baki a karanta shi ba a sha zaka mutu in ka sha kurji yayi da kyau amma wanka ake da shi sai ka aske gashin maranka ka aske gashin amatanka kaga samu wani gefe guda a ɗakin ka ka dan dangolo dan dero kai ka rinka shafa jikin ka rinka shafa jikin ka Allah da zabi nan da nan amma tsafi zai warware an gane eh akwai tasiri sosai an gane cikin yardar Allah wajen kariya sanmun da akai ma Allah ya tsare amin da kuma sama malam yace abdabid sani sharadi na biyu kaida ta biyu daga cikin wato me a al-ghusl babul ghusl ko shurudu sihhatil ghusl sharadin ingancin wanka can ya gaya ma sababan da suke wajabta wanka guda nawa guda biyar fitar mani ko haduwar ainihin wato farji guda biyu an gane farjin dan namiji da farjin ya mace in dai suka hadu to malam wanka ya wajaba ko da bai inzari ba fitar jinin haila ga ya mace sababi ne na wanka fitar jinin nifasi ga ya mace sababi ne na wanka musuluntar kafiri in yi musulunta sai ku mace shi aje ya wanka mun ji Imam Malik da Imam Ahmad sun ce wajibi ne amma Imam Abu Hanifa da Imam Shafi'i sun ce sunna ne mustahabi ne in bai kenan ba za ka ba ma ba tunda an samu dan sabanin nan dan Allah ana ganewa to yanzu
sharadin ingancin wankan, wankan kuma shi wannan da wajibin da muke magana, to ho ba zai inganta ba sai an samu sab'atun, sai an samu abubuwan nan guda bakwai. In ba hadu ba wannan abubuwa guda bakwai, in ba same su ba, in ba daya in aka yi wankan bai ba. Dan Allah ku ringa ganewa shine ma'ana shuruɗus siha. In an ce siha inganci, wankan bai inganta ba, ai ma'ana bai yi ba, babu shi idan ba kiyaye sharadin nan guda bakwai ba, in ba same su ba. Na farko inqita'u ma yujibuhu, yankewar abin da ya wajaba tashi din, wannan dangane da mace kenan, jinin haila kenan ake nimi, da jinin me, da jinin nifasi. An gane idan mai jinin haila da jinin nifasi, jini mai yanke mata bai da ta zabga wankan haila bai inganta ba, bai ba, shine ma'ana sihhatu din. Dan Allah kuna ganewa, inqita'u ma yujibuhu, yankewar abin da ya wajaba tashi. Ko ba haka bane, ba yanzu muka bada abin da ya wajabta wankan ba, daga cikin abin da ya wajabta wankan akwai jinin haila ko akwai kuma me, akwai jinin nifasi. To idan bai yanke ba, kawai tana cikin jini, yau kwana ɗaya kwana biyu da yin jini, tana cikin jinin bai ɗauke ba, sai dai ta gabza wankan haila, sai ta gabza wankan nifasi bai ba, sai ya ɗauke tsaf, ta tabbatar da ya ɗauke, sannan ya zama wajibin a kanta ta yi wankan me, ta yi wankan haila. Wannan shi ne sharadi na ɗaya kenan. Na biyu anniya, kaji duk wankan da muka gama da yake sababawa, kaga wankan janaba ko kaga wankan haila, haka ne ko, haka zamu ce kaga wankan nifasi, kaga wankan me, wankan musulunta kafiri, malam sai an yi niyya ya inganta. In ba ai niyya ba bai inganta ba, babu shi. Dole kuma niyya a zuciya take, yayin da zai shiga bandakin ko yayin da ya shiga bandakin sai ya halarto da niyya, sai ta halarto da niyyar za ta yi wankan haila ko za ta yi wankan nifasi. Wannan ma sharadi ne na ingancin wankan. In ba haka ba, kawai yayin ta je ta yi wanka, sai daga baya ta tana ai wankan da ne ni ban kulla niyya ba, bai bato wanka ne normal kawai. Yanzu za ka shiga wanka kai na tsaftar da kake yi, na tadabari ne da kake saboda tsananin zafi, kana wani kulla niyya, ya ga kai fata fata ka fito, ka gane. To in irin wannan ya ce ta yi, in irin wannan ka je ka yi, malam wanka bai ba, sai ya kulla niyya a zuciya, yanzu wankan haila zai, yanzu wankan haila nifasi zai, yanzu wankan janaba zai. Dan Allah ana ganewa. Abu na uku al-islamu, musulunci. Kafiri in yi wankan janaba ya yi, bai ba. An gane da kyau shine dole sai ya musulunta tukun. Yanzu kafira an je wankan ainihin haila ko wankan nifasi bai ba, ba ta yi ta musulunta, sai ta musulunta ma ta san wankan, ko ba haka bane, sannan ne ma za ta yadda da wankan. Amma tana kafira ta san wani wankan haila, ta san wani wankan nifasi, in da za ta yi kaddara ta ce ainihin ma wankan haila ne bai ba, shine sharadi ne wannan. Sharadi na hudu al-aqalu, hankali. Dole sai an samu hankali. Babu hankali saboda mahaukaci ne, ya yi duk wankan da zai malam na janaba bai ba, sai da ya hankalta, yana hankalta to sai ya je wanka. Na biyar malam ya ce at-tamayizu, mayyazewa. Bala ya sukhul gusulu, wanka baya inganta, kamar yadda muka ce baya inganta daga kafiri sai ya musulunta, haka wanka baya inganta daga mahaukaci, haka wanka baya inganta daga karamin yaro gairin mumayyizin, wanda baya maizi, yaron da baya iya maizi. An gane sai yaron da ya taso, in yaro ya fara maizi shi ne ya fara mayyaze abubuwa da aka tambaye zai iya mayyaze su. An gane ko, ya dan to ya fara hankali kenan, to wannan shi ne in yi wanka zai kara, zai iya tabbata. Sharadi na shida malam ya ce al-ma'u tahur, sai an samu ruwa tsarkakakke, shi ne ruwan mu na tun farko da muka bayani, al-baqi ala khilqatihi, ko shi ne al-ma'u tahur. Duk wannan wanka idan aka yi su ba da ruwa tahuru ba, bai ba. Kuma sai aka yi da ruwan Coca-Cola ko da ruwan da ya haɗu da ruwan Soɓorodo, ai mun faɗa, ai wannan kaga ɗahiru ne, shi ba ɗahuru ba ne, ko ba haka ba ne? Tunda ruwa kakkar gida nawa ne ruwa ya kasu, gida uku, at-tahuru, at-tahiru, an-najisu. To da ɗahuru za a yi, ma huwa at-tahuru, shi ne al-baqi ala khilqati, to da shi za a yi wankan can na janaba, da shi ne kuma muka ce shi ne wanda yake ɗaukar sunan ruwa, kawai kamar da famfo yanzu ka nemo ruwa, ya sunansa ruwa. Ba ka taba cewa ruwan kaza ba ne, irin wannan ruwan da kamar ɗakwamfo ko irin ruwan da ka ɗebo a rijiya, da shi yake wankan janaba, da shi yake wankan haila, da shi yake wankan nifasi, da shi yake wankan musulunta. Sharadi na bakwai, izalatu ma yamna'u husulahu, gusar da abin da zai hana ruwan ya dan ya shiga fatarka, ya taba fatarka. Yanzu kamar da mace idan ta sa jamfarce, in ta yi jamfarce, ai ruwa ba zai shiga jamfarcenta ba, ba zai taba jamfarcenta ba, ko kuma in a cikinsa ɗin
ya dadda ya mamman da wani abu roba ne ko fenti ne ruwa zai taba fata sa to sai an kankare wannan abu ko sai an daye shi sannan zai in ba haka ba wanka bai ba wankan janaban can wankan hailan can wankan nufasin wankan shiga masallacin mutakar da wani abu a jikin mutum da zai iya hana ruwa ya shiga fatar dan adam din ya taba fatar kuma da magiya ma jam wannan su jam jamfarci an gane da kuma ko wani nau'i kadara mutum ya je yayi fenti dai akwai fenti a jikin sa yace kuma janaba ta kama shi zai wanka ba zai yi ba sai ya sa me kaga sai ya sa kananzir ya wanke fentin nan dan duk inda fenti yake mallan wurin wajen nan ruwa baya shiga to sai ya gusar da shi lalle ka sai me to eh kaga shi ma kuma da fenti yake kaga sai ya fitar da shi dishi ne dai ya shiga irin wannan an gane an yi mutum hoton kada amma wani ba jiki ya ga dinda fenti ne wanda ruwa baya shiga wajen to kaddaran musulmi ne kuma haramun ne kai musulmi kai haramun ne amma kaddara yayi sai da naba ta kama shi kaddara ta yi sai haila ai nifasi ya kama ta sai an kankare shi sai an ja mun wanke shi da fetur ko da ainihin mai kananzir ya fita fes sannan a zo ai wankan janabar ko ai wankan haila da mara yace adabin salis kaida ta uku mun gama ma da kaida ta biyu فرض الغسل فرل روانكا واحد قايا دني رك فرل روانكا ابن ده يكي فرلا ني ا وانكا قايا دني رك غاشي تعميم البدن غمي جيكي بالماء الدروا شكري ني واجب يا وانكا مال كرن كزو وانكن جنبا كو كزو وانكن هيلا كين زو وانكن هيلا كو وانكن جنبا كو وانكن نفاسي كو ko wankan musulunci ba su ne wankan da suke wajibi ba to me ya farilla a wankan farilla ɗaya ce niyya sharadi ce za ka ji wasu malaman suna sa niyya a farilla na fatan ana ganewa sai a ce ka ga yanzu da niyya da me ya zama biyu kenan a'a to ba ya gama ma da niyya ya sa ta a sharadi ba to ai da mun duk ɗaya ne dan wani sa'in malamai suna ganin da sharadi da wajibi kusan ɗaya ne illa abin da yasa suke bambantawa duk sharadi a waje yake ba a ciki yake ba ai kafin ka fara wankan za ka yi niyya ka ga a waje kenan yake na fata an gane wani sa'in sharadi ya bambanta da rukuni ya bambanta da wajibi me ya bambanta su duk inda ka ji an ce sharadi za ka ga bai shiga cikin ibadar da kake ba kafin ka yi ta ne kamar yanzu alwala sharadi ce ta sallah na fata an gane da kyau dan ba alwala ka kuma ai sai kai alwala za ka yi sallah ko sai kana cikin sallah za ka yi alwala yanzu in kai sallah ba alwala ta yi ashe alwala sharadi ce ta sallah ku dinga gane bambanci an gane to sai sa a can ya sa niyya saboda sai ka yi niyya za ka yi wanka don haka farilla wanka guda ɗaya ne rak don ka bambance shi ne ta'mimul badni game jiki bil ma'in da ruwa kada a samu wani jikinka a samu wani ɓangare a jikinka ruwa bai taɓa shi ba ko kuma wanka bai ba a samu lam'a ko ina ka sa ka tabbatar ruwa ya taɓa jikinka wannan kuma wani dubdurzawa wannan kuma daban ba wajibi ba ne sunna ne wannan za mu zo mai magana kawai ka nemo ruwa ka zuba a jikinka ka kwarara a jikinka ka tabbatar ko ina jikinka ya taɓa ruwa ya samu ruwa wankan can na janaba ka gama shi ka sauke wajibi mutum ka ga bulla niyya wankan can na haila ko na nufasi ko na an gama adabin rabi'u to ko wai an gama an ce gane jiki da ruwa ai kuma yanzu sunnoni ne za su gaya ma yadda za mu yi dangi bayanin kai hakuri kai hakuri zami ma bayani me kake ci na gawa kai na baka da zuba ai asunnoni ne zai fayyace ma wannan a takeicin yadda za a yi da yace game jiki ne ruwa yanzu abin da nake nufi kawai zai ka shiga ban daki ka kulla niyya sai ka nemo ruwa ka kwara a jikinka ka wanke jikinka duk baka wani fara wanke bangaren dama ba wannan dai na gaskiyan sunnoni yanzu zami su ga kina garaje kai sunnatul ghusl sab'un guda bakwai ne kawai sai ka game jikinka da ruwa an kanka yayi kawai yanzu ka kulla niyya sai kai daken cikin swimming pool ko sai kai daken cikin kogi duk jikinka ka tabbatar ka sabe shi sai ka fito wannan ga yayi ka sauke farilla na wanka wannan kuma abubuwan da za mu gaya ma yanzu kuma sunanun da su adabin rabi kaida ta hudu sunanul ghusli mana yace sunnunun wanka sab'un guda bakwai ne na farko izalatu ma lawasahu min hadha gusar shine farkon abin da zaka yi kenan yanzu ka shiga zaka fara wanka kai nan bayan da kace a ranga yi mallam yanzu ka shiga zaka wanka sunna ne ka fara me ka fara wanke daga cibiyarka zuwa gwiwarka ko kuma me sai mallam ya baka shi a dunkule
izalatu ma lawwasahu busar da duk abin da ya bata jikinka min aza na kazantaccen shine maniyinka ya bata jikinka wato abin da sauran malaman suke cewa daga cibiya wato ila da mun maniyin nan ai daga cibiya ne wato ila zai bata ya bata sun mace matsayin matsancin ya kago wato ila ah wato ila kuma ya tafi haƙawon ka maniyin ya zuba wato ila ya kai har haƙawon ka ba ko kuwa an gane to dai kawai sai sai ya baka adunkule farkon abin da zaka fara yi idan ka shiga wanka ka ba tan ka doro ka wanke hannayen ka so uku kuma da ana tana mutu ila kuwa kai kazanta bayan ka wanke hannayen ka so uku sai ka tan ka doro an gane ko kuma yi ka goma tunda ka wanke sai ka debo sai ka fara wanke gaban ka to gaban nan naka ana cewa daga cibiya zai iya cibiya ka bata taba ba wani kazanta sai yasa yace izalatu malu waso kawai inda ka san kazantar nan ta taba kaga ba lalle bane cibiyar ka ta taba zai iya yiwa cinye kama bata taba ba kawai azzakarin ka ne kadai an gane wata kila ko ayyan mare nan ka ba su taba ba azzakarin naka kadai zaka wanke sai yasa yace ma izalatu malu waso gusar da abin da ya bata jikinka min aza na kazantaccen ita zaka fara wankewa shine gaban ka dan haka Aisha ta rawaito mana haka Maimuna ta rawaito mana tace ta ga Annabi sai ya fara wanke gabansa Allah ana ganewa daga shi kuma sai me mallan yace sai me alwudu kaji ko sai alwala an gane qabalahu kafin ai wanka ake yin alwala wa tarkur rijlaini ka iya barin wanke kafafu an kai alwala akwai kuma ruwayar da ka iya wanke kafar kai alwala normal irin alwalar da ka saba yi kana wanke gaban naka din sai me abu nabi da zaka yi sunna ne sai kai alwala dego ko kurkure bakinka alwala da irin alwala ta sallah idan kaga dama ruwaya bi ce ka iya yin alwala sai ka bar kafar ka sai daga karshe ka wanke ta in kaga dama ka iya wanke kafar shi ne ruwaya sayyida Aisha cewa ta kawai ta ga annabi alwala kaga bata ambata mana ya bar kafar sa ba an gane maimunatu ita ce ta fassara mana tace mana sai yau alwala amma bai wanke kafar sa ba sai a karshe ya matsa daga wajen ya koma inda yake bushashe sai ya wanke kafar sa kai ma yanzu duk bidda kike bushashe ne sai san kaga dama ka dauro ba yau shaka bai ba sai ka jirke ta kafar ka ba saboda kai bidda kike yanzu ka tayar ne ba in kaga dama yi din sunna ne in ka gama matsa daga inda kai wankan ka wanke kafar ka ko bayan ka fito ne yake wanke kafar ta gaba dan Allah ana ganewa nasi yayi da kai da iyalanka Aisha ce tare suka yi wanka da Annabi duk tungon kan Janaba ba wanda ya roto mana illa matan Annabi ba wani sahabi da zaka ji ya roto mana daga sayyida Aisha sai ummu me sai ainihin Maimuna ta sai ummu Salama su kare ne suka roto mana wannan Janaba Annabi da Aisha da Maimuna kuma cewa suka yi tare suka yi tare Maimuna ce ma take cewa ita dai a gaban ta ga Annabi yana yi ka gane dan haka kenan mataka ta kalla lawaran ka ba matsala kama ka kalla lawaran matakka ba matsala baya haifar da makanta ƙarya ne baya haifar da komai an gane kuma sai da Aisha ta ga al'auran annabi annabi ya ga al'auran ta ba wani abu shine hadisin da ya tabbata wanda ya roto cewa ai annabi wai bai taba ganin al'auran sa ba al-Hafiz ibn Hajar yace maƙayyaci ne sunan sa barakatu har sai da ya mabbaka addu'a yace kada Allah ya mu albarka saboda yayi wannan ƙarya yace wai annabi bai taba ainihin wai bai taba ganin al'auran sa ba bai taba ganin al'auran sayyida Aisha ba an gane kuma ganin al'aura yana haifar da makanta yace ƙarya yake shine sai a cikin ka karanta Fathul Bari sai Al-Hafiz Ibn Hajar sai ya kafa hujja da wannan hadisi na Aisha da Aisha tace naga annabi ya wanke gaban sa to ko ne gani sai an ce ma ta gani ko ta gani ba ai ƙoran ayyuka karatu ne warewa ke ko ba ka bane Maimuna ta mata faɗa yace to wannan hadisi sai suka ƙarya ta wancan mutumin makaryaci to kaga wanda bai halatta ba shi ma gaskiya ba hujja bane shi ma ba za a ce shi yake kashe ido ba kawai zanibi ne idan kai amma a ce yana kashe ido a faɗa a nassi a faɗin nassin hadisi shi ne ka'ida in ko ba nassi bai kamata ba a rinka kirkirowa dan ana son ka tsoratar da mutane ku daina kana an gane duk irin masu at-tarhibu ne sai da nassi kuma kawai dai shi ganin al'auran wani wanda ba taka ba dan annabi yana cewa ihfaza aurataka tsare al'auranka kakka da wani ya gani kai ma karka ya taka ga ta wani illa min zawjatika aw ma malakati yaminuka shi ka gani matar ka halatta ta gani ya ce sai in matar ka ce bude ta gani sai in me sai bai wakka
kaga tata ta ga taka to in kaga al'aurar wani ko wani yayi kokarin ya bayyana tunda umarni ne sai ka bayyana da al'aurar ka mutane suka gani ina fatan an gane ko to zunubi za ruwuta ma ko kuma shi ya takarkarin da gangan ya ga al'aurar ka za ruwuta ma zunubi amma ba za ce idan sai makance ba in kuwa kace idan sai makance aka wani sai aka wani hadisi in kuwa malamai ne suka fada tsoratawa suke so su to su ma kuma su zama kareta a rinka kiyayewa an gane ka san muhuna bangaren sai in ya inganta ana ganewa a yau ba a kiyaye irin wannan abubuwan babu kyau malam na uku sunnoni yake jero mana yanzu ko bismillah wato shafa sai sunnonin wankan janaba yanzu yake jero mana sunna na uku malam yace ghasalul a'dha'i wanke gabanka salasan uku anan zakai alwalar duka wanke ko wace gaba uku uku amma wannan imamu ahmad ne kawai ya tafi kan wannan ra'ayi an gane sai shehul islam ibni ainihin wato shehul islam ibni taymiya ya ainihin wato shi ma tafi kan wannan ra'ayin amma shi kansa shehul islam din imamu ahmad din shi kansa a wata riwaya an kara rawaitowa ya ce mustahabi ne ina fata an gane ya ce ba sunna bane mustahabi ne bai kai karfin ma sunna ba dan wadansu malaman suna bambantawa tsakanin mustahabi da sunna ina fata ana gane da kyau maimaita wanke gaban in kai daidai ma yayi an gane a wankan janaba in ka tashi wanke gabanka ta alwala sai kai daidai yayi in kai uku kuma sunna ne na hudu malam yace attayamunu damaitawa ai ma'ana a wankan janaba ka fara wanke bangaren dama shine abin da kake so ka tsaya ta bayani ba ba na ga ma sai ka wanke bangaren dama sannan ka wanke bangaren hagu da kake fara ma ka fara wanke kanka tuko ka wanke hiso uku na fata an gane sai kuma ka zo ka wanke bangaren daman ka shi ma ka wanke hiso uku sannan ka zo ka wanke bangaren hagu shi ma ka wanke hiso uku wannan sunna ne to amma me na ga ma kawai da ka zo sai kai ta amimul badani bil mai ba shine wajibi ba kawai ka debo ruwa kankarin ma ba ka wanke su uku ba kawai sai ka keɓe ruwa a kanka kwanar ruwa ko ina jikinka ya ji da ruwa ka tabbatar ko ina ruwa ya taɓa jikinka ka gama wankan janaba ba kin gama wankan haila kin gama wankan tufafi ka gama wankan musulunci dan Allah yana gadewa amma yin waɗannan abubuwa malam sunna ne kuma za a baka ladan sunna ne sai kai ɓangaren dama ta kuma sannan ka zo ka wanke ɓangaren hagu wannan sunna ne sunna ta hudu ta biyar kai almuwalatu na fata an gane yin sa a jere ma'ana yin sa da sauri ba ka wanke wani bangare ka bari sai ya bushe ba sannan kai ka bin da muka fada alwala a alwala ma almuwalatu kaga ai wajiba ce an gane to amma a wanka me almuwalatu anan sunna ne shine ka yi shi a jere an gane da kyau ko nan da nan kai ka gama ba ka zauna ba sai nan ya bushe sannan to in a wanka inda zaka bari nan ya bushe sannan nan ya bushe ma sunna ne na fata ana gane a wanka na shida mana yace addalku sunna ta shida ciccudawa yanzu a wankan janaba ko wankan haila ko wankan nifasi jama'a ana ganewa ciccudawa ba wajibi bane kuma ka rinka zuwa ruwan kanabi duk dindawa ana ganewa ko dole ko wajibi bane kawai ka zuwa ruwa kawai ishe shekaruwa a jikinka kawai ishe shekawa duk ka kwarara ka tabbatar ko ina ruwa ya taba jikinka ka gama wajibi dan Allah kuna ganewa shine ta'mimul badani bil ma'i wajibi dai ne ka gama amma sai ka rinka bi kana bin matsin jikinka da ko ina kana diddirzawa kana ciccudawa wannan kuma sunna ne na bakwai malam yace ghasalur rijlaini wanke kawahuwa guda biyu bi makanin akhara a wani guri daban ba dama mun ce ya tabbata ba sunna ne ka iya barin wanke kafar sai daga karshe ka kuma iya wanke ta a farko ruwa ya sai da ya fiye ne to shi ma sunna ne daga tashi kai alwalar ka wanke fuskar ka kai kurkuren baki ka wanke fuskar ka ka shafa kai ka wanke hannaye ka shafa kai kafar ka yake bari sai da karshen wankan ka da karshen wankan da ka zo sai kai me sai ka matsa gefe guda shi sai ya ce bi makanin haka wannan duk ana magana ne kamar da su malaman suka faɗa irin bandakuna na da irin na zamanin annabi dan kamar da sayyida aisha ta faɗa sayyida maimuna ta faɗa cewa ta yi summa tanaha sai ya matsa inda yake bushashe sai ya wanke kafarsa to sai malamai suka bace dai a matsayin sunna dai ko da ban ɗakin ka yanzu bushashe ne kai ba irin mai tayin ne ba irin kai ma din ka jirkin ta din
in ka dau wannan tsarin yayi, in ka dau tsarin sayyida Aisha tun da farko sai ka wanke kafa ka din yayi sunna ne mala. Adabi dal khamis mala ke ce kaida ta biyar ina jinka bintu ba ya wanke ba da ya wanke malan wasa hudin nan sunna ne ai da ka me kace shine din ai shine na ce ma din ai can magana ce ta farko anan ya kamata kai tambaya ba ya ce shine malan wasa hu ba gasal malan wasa hu min aza da ya wanke gaban sa ne to in kaga manin ya dan dafara hannunka shine ya kan duk sunna ne wannan malan sai ka doki kasa ka wanke hannunka ko kuma ya ka sa sabulu yanzu sai ka wanke hannunka idan mutun ya wanke gaban sa a farko kenan kana ganewa yayin da ka wanke gaban ka da ruwa zai iya yiwa watakila hannun naka kaje akwai dan mai kwai ko akwai dan alamun maniyi din an gane to shine ya doki garo ko ya doki kasa da hannunsa dan mu ya fara wanke hannunsa daga wannan maniyin da ya taba hannunsa to kai ya san sabulu in kuma kaga ruwan ma ya fitar ba wani abu shikenan sai kai yasa ga jama'an nan bai kawo ma ba ina fata ana gane da kyau adabi dal khamis qaida ta biyar al aghsal al mustahabba malan yace wankan da suke mustahabbai wadanda suke sunna ne tis'atun guda tara ne idan kaga wankan da yake wajibi guda nawa ne kenan ba za buce hudu ne a hudu zaka ce ko wankan janaba wankan haila wankan nifasi wankan shiga musulunci shikenan hudu ne kawai to yanzu dan nan wanka ne zai je Roma duk gaba ɗayan su sunna ne ba wani wajibi a ciki idan kai kana da lada gwagwaba mai yawa wajen Allah idan baka ba ka da wani zunubi shi ake nufi da almustahabba kurin da kiyayewa a rinka kulawa ana yin su dan a samu wannan ladan ga su kamar haka tisatun malam yace guda tara ne na farko malam yace gusulul juma'ati wankan juma'a gusulul juma'ati wankan juma'a malam yace wifaqan lil arba'ati kaji ba duk ayi madannin guda hudu sun dafa kan wankan juma'a mustahabi ne sunna ne ba wajibi bane in na ce ma ayi ma guda hudu ina ga makaratun ku ina ce ma wifaqan lil arba'a yace waqtara shaykh shehul islam ne shi kadai ya zabi wasu malaman da suka ce wajibi ne amma fa ba ayi ma din can bane shi ma sai yace yana ganin wajibi ne shi ma a ina ya wajibta shi yace an ce yace alaman lahu araqun awrihun yata'azzabihi ghayruhu shi ma shehul islam cewa inda wankan je juma'a zai iya zama wajibi ga mutum idan yayi gumi ko kuma ina wari warin da zai yi cutar da in juma'a din wanda suka zaci juma'a kamar yanzu akwai wadanda da sabar suka zo tafi wajen aikin su amma daga wajen aikin nan aiki ne na karfi aiki ne na rana an gane kayan sa yayi gumi in bai je wanka ba duk inda ya shigo cikin jama'a zai yana wari to anan shehul islam ibnu taymiya sai ya ce anan wajen a wajibta mar wannan wankan lalle ya fi cancanta shi kare a wannan irin wannan yanayi wanda diji san kenan yayi gumi ko kuma yana wari an gane yayi wani aiki yayi wata sana'a da yana wari to lalle ya tafi yaje wanka shi anan ya zama wajibi a kansa amma wanda ya san babu wani irin gumi a jikin sa normal ne a jikin ka an gane to anan wajen wanka a wajen ka dan juma'a ake wanka an gane to ya zama sunna gare ka normal ne kai ba wani gumi kai ba kai wanka dan juma'a ka kawo kayan ka face masu kyau ka sa wannan sunna ne dan Allah kuna gane karatun da kyau nabiyu wanka nabiyu wanda yake sunna ne man gassala mayitan wanda ya wanke mamaci duk wanda ya wanke mamaci to shi ma an so sunna ne a gare shi man tawadda ja annabi hadisin samurat ibn jundabe man tawadda annabi yace wanda ya wanke mamaci kai kunna anna ghasilul mayyit kai hadisin ibn umar ne ba wancan hadisin ba yace mun kasance muna wanke mamaci faminna man yagta silu a cikin mu akwai wanda yake wanka wa minna man la yagta silu a cikin mu akwai wanda baya wanka ashe sun gano umarnin can da annabi da yace duk wanda ya wanke mamaci yaje wanka malam sun san mustahabi ne da sun san wajibi ne da duk sun dan haka an so sunna ne da ka zo ka wanke mamaci ana gamawa ka buka fada banda yake kai maka wanka wankan nan malam ka yi yansa da sabulu ka yi yansa ka shashe garuwa kawai duk ba wani abu ne an gane sunna ne zaka samu lada yayi wanka na uku wanda sunna ne shi ma lilidaini yin wanka dan idi guda biyu sallah babba da sallah karama yin wanka lilil fitri
wa idil adha shi ma sunna ne lima rawa nafi'un saboda abinda nafi ya rawaito yace anna abdullahi bin umar abdullahi dan umar kana yaga tasilu ya kasance yana wanka yawmal fitri ranar salla karama qabala an yagduwa ila musalla kafin ya tafi musalla shine masallacin idi wa an zazana an karbo daga zazana yace sa'ala rajulun aliyan wani mutum ya tambaye sai na ali anil gusli akan wanka sai yace igtasil kullu yawmin in shi ita nan ai in kana so kai wanka kullu tsafta ce abu ne mai kyau ka ringa wanka kullu in kuma ba hali fa qala sai yace lal gusl allazi huwa al gusl ba wanka ne yau da gobe nake bukata ba ba shi nake tambaya ba qala sai yace to kaga yawmul juma'ati wanka ana yin ranar juma'a wa yawma arafata ana yin wanka ranar arfa wa yawman nahari ana yin wanka ranar sallah babba wa yawmul fitri ana yin wanka ranar sallah karama wannan su ne muhimman wanka da ake yi kuma sunna ne an gane amma kake tambaya ta wani wanka kai wanka kullum mana yace a wanka nake bukata a musulunci muhimmai sai ce wannan wankan su ne muhimmai a musulunci kuma duk sunna ne wanka na hudu wanda yake sunna ne al-ijma'u wanka dan suma idan mutum ya samu suma ya fadi ya suma to idan ya farfado an so sunna ne a gare shi ya wanka nabiyar al-junun hauka idan mutum ya hauka idan ya samu nutsuwa mana ya dawo hayyacinsa haukan ya tafi to an so sunna ne ya wanka shi na shida al-mustahaba matar da take fama da jinin lalura jinin haila bayan ya dauke mata ko bayan yana tana cikin yi sai ya zarce ya zama na cuta kullum a cikin jini take yake dauke to an so gare ta ta ringa yin wanka li kulli salatin adin sallah amma shi ma ban za ta iya dan muga dan ce mustahabi bane ba lalle bane in ba za ta iya ba yanzu din sallah tace za ta yi wanka sai daga mu da mai ilmuniya ya zai zanda amma ta ga tana da lafiyar da za ta iya ta yi ko kuma ta hada hadisin hamrati ne ya dauko mana sallar azhar sallar al'asr sai ta ringa jirkin ta azhar sai daidai lokacin azhar al'asr in ya kusa sai ta yi wanka sai ta yi sallar guda biyu ya hada ta dare sai ta ringa hada magriba da isha'i ta jirkin ta magriba zuwa isha'i sai ta yi wanka da sai ta yi sallolo sallar asubahi kuma sai ta yi wanka sai ta yi saboda jinin da yake yawan zuban mata haka kenan ko da yaushe ana bukatar ta je ta kwance wannan kunzumin da ta yi ta zubar da jinin ta yi wanka sai ta zo ta kare yin wani kunzugu sabo alhamdulillah mai ce ta kama na jejiyar nan Allah ka datar da mu da Allah jama'a ana gane karatun da kyau to yin wannan wankar da matan nan da jini yake ya ci gaba da zarce mata shi ma ba dole bane ba wajibi bane mustahabi ne idan ta yi wanka na bakwai lil ihrami dan kulla niyyar aikin haji ko kulla niyyar umra wannan wankan ba dole bane amma sai ga mutane sun takura in ka je mallam ana tarbibi an ce ma ka ringa yin su daga gidan mu a hotel din kai kamata ka wanka dan nan ba gidan sai amma mun ga musu jisi kamar hakin hajin sai ba to wankan ma ba kai ba gaba da hakin hajin gaggarau garau ba abin da ya same shi billahi lazi akwai jarici ta mutane a gida a hotel dinka da aka sauke kai kamata kai wankanka ka dauko haramin ka kasa shikenan kaga an rage cinkoso an kanje muzdalifa an kanje zulhulaifa an rage cinkoso amma sai shi annabi ba a wajen yayi ba duk hadisin da zaka karanto a gida ya wankansa wannan wankan sunna ne kana zuwa zulhulaifa kawai ce akai ka zo zulhulaifa dan me dan ka kullaniya sai an zo wajen ne yake kullaniya umar ba yake kaje idan ka zo dan ka kai shiga masallaci kai sallar raka'a biyu ba kai sallar ba ma kuna zuwa ya kuka tsaya a wajen haka yake na ba ta an gane to sai kuma ku kullaniya sai ka tashi motar ka ko ka zaburba ai ne wannan dinka dokin ka ko raƙuminka sai ka hau kai kana zabura sai ka kullaniya aikin hajin ko umara shikenan fa sai kai gaba da wankan da sallar da yake duk a wajen sunna ne da wajibi ne shi annabi ma sai da yazo wajen sallar al'asr ce ta kama shi shine sai da yin sallar amma ba wata sallah ita nafila ba ce akai an so a yi shi ba'da salatin saboda aga annabi yayi bayan sallar al'asr yayi amma shi ba sallar nafila ba yayi ba shine malamin suka ce an so kai sallar in ka zo
ka tarar da sallar farilla ana gama sallar farillar sai ka shiga motar ka sai ka kulla niyyar umrar ko aikin haji sai a danna a'a ba lokacin sallah bane an so ba laifi in ka shiga masallacin ka iya shiga masallacin sai kai sallah raka'a biyu sai ka fito ka koma motar ka to amma da duk kun yi aina da duk kun yi wankan ku a hotel din ku dan Allah an zo wajen an dade amma an zo sai ya rabin awa sai ya awa kuna can kuna wanka kuma ana layin wanka saboda ban dauku nan suna da yawa amma dole za a ga jama'a sun cika yin wannan wankan su da ni dan kullu niyyar aikin haji ko dun kullu niyyar umra na tara na takwas lidkhuli makkata yin wanka dan shiga makka wato kun dauko umrar ko ka dauko aikin haji an so sunna ne an so amma yanzu ma baya iya yiwa ka kwana a wani guri ana ce ma ziduwar ni ban taba ganin ziduwar din ba dan nace akai ne zido malam ai wahala zaka na wahala zaka an so shi annabi sai da ya kwana a ziduwan an gane wata unguwa ce kaman arasa cikin makka ne anan take wani rijiya ce wajen anan annabi ya kwana shi da rana ya shiga makka bai shiga da dare ba anan ya kwana sai da aka waye gari sannan sai ya wanka dan shiga makka kar san ya haramun sa sai ya shiga to shine wannan wankan sa da kai ma yanzu mun bantau na fata an gane inda zaka iya tsayawa kawai in kage dama ko iya tsayawa a masjid Aisha a Tani'in kuma mun so mu tsaya wata ran ka iya tsayawa anan akwai bandakuna su ma ga sanan ainihin daruruwa sai ka tsaya kai wankan sai ku shiga dan Tani'in shi ma kafin a shiga maka ne amma ka ce akai ka zai duwan ina ga zasu kai ka zai ka ga ka wani da kanka a shi ne na ce ma ba ta nan za a biyo ma ka gani ka gani to saboda haka sunna ne in wannan wanka kawai in kana son ka dabbaka wannan sunan na gaya ma yanzu waje ɗaya ne ya dai ka tsaya a Tani'in don ka tsaya a Tani'in ba za ku yi tsaya a nan don mun so mai taɓa yi wa taron amma duk da haka ya jama'a suka yadda to ni kare na isa ko ba ka san inda za a je a soke kama kuna cikin yamma ya ga ce a soke ni na taho kuma gashi da mun sanna ne dan Allah kuma ga na karatu amma ku ga sami ne jejeniya duk gaba ɗayan ku ne misali wata kila ina fata an gane a irin umara ta azumi wannan zamu yi ina fata an gane amma irin aikin haji an tawo kai da kai da jama'a ba za ka yi ba amma irin umara ta azumi zai yi wa daga kai sai ku in jama'a ku gudu ku rubu yar ma kuka dau mota shata daga can ku ga tawo za ku yi yin wannan dan Allah ana ganewa Allah ya datar da mu to dai ka kiyaye yin wanka dan shiga makan sunna ne annabi sai da ya tsaya a ziduwan ya wannan wankan ibnu umar kaga zai iya baya taba shigowa maka sai ya tsaya a ziduwan abdullahi dan umar ya kwana yayi wannan wankan sai ne yake shigowa maka dan Allah kuna ganewa lil wuqufi bi arafata na tara kenan shine wanka na karshe ko wanka dan tsayawa a filin arfa shi ma sunna ne zaka yi wanka kuna can mina za debo ku daga filin mina za ku tafi filin arfa idan mun da safo na ya cancanta kai wanka don ba kuma ya yi gumi da mai gana to kura mala ka shiga ka je kai wanka amma dai ba a yi da sabulu mai kanshi amma da sabulun ka da man ka tabu da shi mara kanshi an gane sai ka shiga kai wankan ka sai ka kawo haramu ka daura sai ku zo ku shiga mota sai a tafi wannan wankan ka kulla niyya shine zaka samu ladan dan tsayuwa a filin arfa ya halatta sunna ne alhamdulillah ina ganin mun hada karatun karatun mu ne wannan ganin ya hada yi ko mun yi babi kwaya ɗaya ko sai mu tashi babi na taron Allah ya kai mu sati mai zuwa shine babu tayammumi ina fata an gane wataƙila in Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu rufe karatun mu samu dama inda hali mu dawo sati mai zuwa ma sai mu samu a wannan ranar sai mu rufe karatun an gane sai mu hutu din Allah madaukakin sarki abinda makaranta ya musa masa albarka ya datar da mu ya ba mu ikon aiwatawa Allah ka sauka mana da mana mai albarka tsanani da kunci da yake da mu al'umma musulmi Allah ka ije mana Allah ka ije mana Allah ka kawo mana dauki Allah ka kawo mana hudi Allah ka kawo mana dauki Allah ka kawo mana hudi Allah ka kawo mana dauki Allah ka kawo mana hudi Allahumma basu alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa afina warzuqna warhamna wahdina wa afina warzuqna اللهم رب الناس اذهب الباس واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاؤك شفاء لا يغادر سقمها اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وال ابراهيم انك حميد مجيد سبحان الله وبحمده